Kuma na ji daɗi da na tarar da gurin naku a cike a shakare da jama'a. Dama kuma harkar da na zo yi harka ce ta jama'a. Alhamdulillah. Sarkin wanki. A kalkale ta. A kalkale ta kalkal. Yaro, kar ka yadda da zaman banza zuciyarka ta mutu. Nemi na kanka. Jama'a salamu alaikum. Ina gajiya. Injiniya. Kai lalle injiniya ka zaki sanyi. Kai ai watan ana kaura sanyi. Wata shekara fa da aka yi irin wannan sanyin da mura temo mugun kamu. Ai gaba ɗaya yaran unguwanmu zuwa saka tari a gidana. Da na yi kaki na to bar dai ka tarwada tabal a madadin majina. Salamu alaikum. Lafiya. Ya kasuwa? Kai alhamdulillah. To jama'a salamu alaikum. Yau muna tare da gidan talabijin na Afirka TV. Afirka TV 3. Afirka TV 3. Ku faɗa mu ji? Masha Allah. Shi wannan gidan talabijin duk masu kallon yanar gizo-gizo za su dinga ganinsa. Wannan gidan talabijin ne mai ƙoƙari wanda yake yin abubuwa na addinin musulunci, faɗakarwa, hilmantarwa, nishaɗantarwa. Wannan duk aikinsu ne, suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma duk abubuwan da suke yi duniya tana gani ana amfana. To wannan karan kuma sun ƙara zuwa da wani sabon salo wai gemu aka faɗa. Kun san sabon salon na meye? Wani shiri ne na musamman mai suna Gamu Gaku. A ƙarƙashin gidan wannan talabijin na African TV 3. Muna shirya wannan abu da muke shirya muna yin sa ne akan Hausa. Hausa, karin magana, abin da ya kama na shagube, Hausa a dunkule da sauran makamantansu. Sahabaici shi ne na yiwo tattaki don jin irin ta bakinku da kuma irin Hausar da kuma kuke da ita. Domin kun san an ce kalma da Hausa sai ɗan mai Hausa. Daga hannuna na dama bara in fara miƙa ma abin magana. Ni ma in samu guri in zauna. Wani lokacin ne idan na riƙo ba ya kaga kama an kafa jincen. Na'am. Wanne zan gaya ma? Yanzu kai mana ɗan takaitaccen bayani akan shi ainihin karin magana. In kuma kana da karin magana ka yi mana sai kai mana bayanin yadda yake. Ita karin magana wata Hausa ce ko da yake kowane yare suna da shi. Wanda ake kudin da wata magana a cure ta a cure. Ga ta dai 'yan magana ce kwaya ɗaya za a yi amma aka buɗa ta kuma tana da faɗi. Shi ne karin magana. Kamar wata ake cewa yi ya fi rashin yi. Tsarki da kunun ɗora. Ya fi rashin yi. Tsarki da kunun ɗorawa. Ina jin kun san kunun ɗorawa. Kun san kunun ɗorawa. To mutum ne ya je tsuguno ko ya bawali. Saboda haka sai ya ɗauko kunun ɗorawa. Ya tsarki da shi. A maimakon ya zauna haka ba tsarkin. Shi ne aka ce wai yi ya fi rashin yi. Tsarki da kunun ɗorawa. Sai kuma aka ce wata wai a ci ba a zubar ba. Kaza ta fi doki. To kun ji. A ci a baki. Ba a hau ba, ba kuma a zubar ba, kaza ta fi doki. Wannan ma karin magana ne. Ina fata kun gane, kun kuma fahimta. Akwai wanda yake da wata karin magana a cikin ku? Ya zo ya ba mu guda ɗaya tal. Kamar ba Hausawa ba kowa ya ƙi motsi? Ba Hausawan ne? Kana da magana, cire hula kanka. Ka zo gabana da hula da mai baranda. Yaya? Matsaki banza ne ka za ta yi. Yi ma wannan karin magana ne. To, bismillah taso. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wannan ma karin magana ne, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Kai fa? Da sannu kunkuru zai je inda jirgi ya je. To kun ji fa? Da sannu kunkuru zai je
inda jirgi ya je da Allah ku tafa masa kai kwanja ba da sannu kunkuru zai je inda jirgi ya je wannan fa karin magana ne akwai mai wata to kun ji kuma gani ya kori ji shi ma duk karin magana ne ina fata kuna ganewa abin da yasa muke yi muku wannan shirin ba don komai ba ne saboda ƙara kambama yaren hausa domin yaren hausa ya je inda duk ba ya tsammani ya je ba kalmomin hausa yanzu ana amfani da su a cikin faɗin duniya injiniya kana da abin cewa taron aradu da ka kun jafa taron aradu da ka me ake nufi da ma'anar taron aradu da ka akwai wanda ya san taron aradu da ka mutum ya ɗebo ruwan da huwar kansa abu ne ka san ya fi karfin ka je ka kinkimo ka ce za ka yi faɗa da shi yaya duk ɗaya makaho ya yi dare kwanje kuma duk ɗaya makaho ya yi dare dama baya gani kuma sai dare ya zo kaga da rana da dare shi bai san a ko'ina kawai dai ga nan abin ya zama bituwa abin ya zama kame tsarkin maza akwai mai wata kun yi shiru to ga wani bulala kan hanya doke yaro doke babba bulalar kan hanya doke yaro doke babba jama'a kun san me wannan ha yunwa dai yunwa ce ita ba ruwanta da babba ba ruwanta da yaro ba ruwanta da mai mulki ba ruwanta da maran mulki yauwa akwai mai wani karin maganar ko wani hausa a dunkule ko nake saurare to akwai to kun ji kuma wannan ja ya faɗo ja ya ɗauka mun koma cikin kacici amma da hausa ce basamalla mai gurasa ko matsamar na to da siɗiɗi da saɗaɗa sai aka yi me faɗin sosai mu je da siɗiɗi to da sisiɗi da saɗaɗa to me aka yi me suka yi ai wannan ba kalmar karin magana ba ce gara ma ka ce haka zikau ko kuma ka ce salin alin wannan kama shi ne to baba na ɗaka gemu na waje ka koma ka cici su kullun kulufita fidar fuska ya fita ta exactly ku taba masa dan Allah shimfidar fuska ta fita tabarma wannan a tana shanu na 1000 maɗaurin su ɗaya duk ka koma ka cici tsintsiya alhamdulillah kun ji dan tuwon gobe ake wanke me tukunya idan baka wanke tukunya ba kuma aka yi tuwon gobe a ina za ka zuba a zuwa za ka ɗauka ka zuba a cikin najasa ka ci ko ƙazanta ko kwano ya ƙura to an yi gudun gara an tar da zago wannan ku ba shi hannu an yi gudun gara an tar da zago mutum ne yana gudun wata asara kuma sai ya zo ya haɗa wata babban asarar kun ga ba daɗi wai mahaukaci ya ci kashi ya ce ba daɗi 'ya'yan nan ina fata kun gane akwai mai wata karin maganar to ai kai ka zo ka kunkun kai ba kurar tashe ba ka zo ka kunkune abu a rijiya ta ba da ruwa guga ya hana kun ji fa rijiya ta ba da ruwa amma guga ya hana kun san ma'anar wannan abin kamar alhaji ne ya ɗauki kuɗi ya ba wani ko ya zo zai ba wani ya bakin ciki a hana shi to kun ga rijiya ta ba alhaji rijiya ya ba da ruwa amma ɗan kaɗibar ɗan ja kurɗo kafin mai aibiko mai abu na kuka kai kana mutuwa to ai duk samun guri ne wai zuwa bariki da uwa na'am mai agola ya fi ɗan masu gida a samun guri dai wasa farin girki a samun guri wai hammata a diraya kaga shi ma wannan kun ga ba samun guri baya za a sa hammata a diraya ai kai an mata suke sa kawai kuku sai ka rasa mata ina za a yi wata rana wani bawan Allah suka yi rigima da yara suka yi rigima sai aka kaya su gurin mutumin da ya zo shi babban mutum ne zai irin shirya su din nan sai ya ce me maka sai ya ce wallahi akun shi zo na yi a kunne cizon ka ya ce kai me yasa ka cije shi a kunne sai ya ce ba ni na cije shi ba shi ya cije kansa da kansa
sai ce shi ya ciji kansa da kansa, ya ce eh, sai ya ce ina zuwa ku zauna, sai ya shiga ɗaki, sai ya kwatanta ya zai ciji kunnensa, ya kasa cizon kunnen nasa, garin ma kokarin cizon nan na kunnen yana haka har ya zame haɗo ya buge hanci, yana zuwa ya ce kai ba shi gadon bayan ba shi kunnen ka ya cije ka, kai ka cije shi ba ya ciji kansa ba, raƙumi ne shi da zai ciji kansa. To ina fata kun gane duk wannan abubuwa muna yin su ne don ƙara kambama al'adunmu na Hausa da kuma shi yaren namu na Hausa, kuma ba inda yaren nan na Hausa bai shiga ba a faɗin duniya. Fatanmu da addu'anmu wannan gidan talabijin mai albarka na African TV3 da ya zo da wannan manufa tasa ta kambama Hausa, mai musu addu'a Allah ya ƙara ɗaga su. Na gano wani babban bakon mawaƙi, mawaƙi Malam Anas Bismillah. To. Ba a rabu da bukar ba an haifa. Ba a rabu da bukar ba an haifa abu. Wannan mawaƙi ne a masana'antar Kannywood. Muna lafiya ya gida. Me za ka ce game da karin magana a matsayinka na mawaƙi wanda kake yin waƙoƙi na Hausa kuma duniya sun san wannan waƙoƙi naka? Karin magana ko wata gudunmawa da za ka ba mu ta habaici ko shagube ko zambo a Hausance? Assalamu alaikum. Muna godiya ga dukkan al'umma da suke sauraron mu da kuma dukkan mutanen da suka ba mu goyon baya a cikin wannan al'amari domin bunƙasa ƙasar Hausa. Wato kowa yakan iya cewa magana jari ce, muna kuma taɓa waƙoƙi daidan gwargwado, amma har yanzu mu ɗalibai ne kuma muna neman addu'a da neman tsira. Amma wani karin magana da zan iya faɗa shi ne, wani lokacin nakan zamo hadiri da wuta ba ganin farin cikin mai gona. Idan na tashi kuma sai in rikide in tuna mai gidana alƙwara, wato amanar Baba Ari, mutanen Azare. Amin Baba. Alƙwara ta kai ta kawo fa yana daga gidansa Azare yake tura angararsa ta je ta yi farauta ta dawo gida ya bude ya ga naman jeji ya shiga cikin angarar da kansa. Alƙwara kenan. Baba ka manta lokacin da ya kamo ɓauna? Ina gurin ya kamo ɓauna. Baba lokacin da kake mana addu'a kana jan carbin nan salatin annabi kawai da ka riga ka rikida mu da shi, tsabar jazabar mu ta soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baba idan kai ja ɗaya dala 1000 ce take dawowa. Da gaske ne, sai da ta kai ta ka idan ne tusa sai dai ku ci ta ce nera. Ai baba akwai lokacin da na ji kayi tusa, ina tunanin zan ji warinta sai na ji kanshinta. Ai kanshi tusa ta take yi, ka san kanshin tusan manya. Akwai wani bargo da aka kamun daga Maka, idan ne tusa ba ta fita sai da asama ta kusan kama ni. Wato ni kuma muryar waka ce ta zo min, da in tashi sai in ce karin maganar man na wakance. Mu yanke kuka mu tashi murna, Umaru ɗagun Kabiru Umar a yanzu shi ne ya gaji sarki, mai martaba a sarkin Katagun na 12 Allah ya ja da kwana. Amin sama amin. Jama'a da haka za mu karkare shirin namu. Ubangiji Allah ya ƙara sada mu shiri na gaba idan mun ƙara fitowa. Muna godiya da goyon baya da haɗin kai da aka bamu. Wannan kasuwa ta Farm Center Allah ya ƙara mata albarka. Injiniya da shi da makarrabansa bangaren gyaran mota da suke da bangaren gyaran makulli da na rediyo, Ubangiji Allah ya ƙara albarkata ku, ya ƙara dafa muku, ya ƙara tallafa muku, ya kare ku da duk wani sharrin masu sharri. Irin mutanen nan da suke kawo mota gyara su turo wani ya zo ya dauka daga baya a sa ku a wala an yi a gaban mu mun gani. Ubangiji Allah ya muku tsari da su, da yan wanki da barayin mota Allah ya kare mu baki daya. Allah ya kawo kasan mu zaman lafiya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake da yawo a wannan kashe-kashen da ake yi Allah ya sa ya gani a ƙwaryarsa. A huta lafiya. Amin na tafi. Ni na fi so Najeriya ta zama duk wanda ya gyatsa ko ya tusa kuce ta ce peace.